ko da qiyamul layli zaka yi nafila cikin dare idan har ka ji jikinka akwai kasala manzo Allah ya ce yi bacci. Ba a son ka yi ibada babu nishadi, ka yi ibada ga Allah ya zama babu nishadi. Dalilin da sa manzo Allah yake faɗin wannan saboda wata mata ce ta ɗaura igiya a saman rufi, idan ta kama sallah ya ta rike wannan saboda dai kar ta yi gyangyaɗi. manzon Allah yake cewa kar a sake, wannan ba daidai ba ne. Duk wata ibadar da mutum zai wahal da kansa kafin ya yi to ya saba ma ka'ida. To na biyu fa sai malamai suka ce ai abin da ya sa annabi ya hana saboda wai kai kana ganin za ka yi ciniki da Allah, domin duk mutumin da zai bakance kamar ciniki yake da Allah, kamun in maka ka bani in baka, shine dalilin bakance. Allah in ka sa na samu aiki zan yi azumin kwana 30, wato kenan idan shi Allah zai nema maka aiki kai kuma sai kama Allah abin da yake so. To Allah shi ibadar da ya ce mu yi bayi da wata riba, ibadar da muke riba tamu ce ba ta Allah ba ce. Bare ka ce wai Allah yana Allah ka ce za ka bauta mishi saboda ya ji daɗi, wannan babu shi. Yasa aka ce ala suratul mu'awaba lil amri alladhi talabahu, kamar kai kana musanya ma Allah ne. Allah yana son azumi to barin bashi azumi, kai kuma Allah ya biya maka bukata. Ai annabi ya riga ya hanga, annabi ya sani, shi yasa manzon Allah ya ce la yughni min alqadari shay'an. Duk alkawarin da kake ma Allah na banza ne, bai canza kaddara. Kaddaran nan tana nan. Manzon Allah ya ce la yaruddu min alqadari shay'an, ba zai taba canza kaddaran Allah ba, ba zai gaggauta wani abu ba. La yuqaddimu shay'an wa la yu'akhiru. Kaga dalilai guda biyu waɗanda malamai suka fahimta abin da yasa annabi ya hana. To wannan bayanin al-Imam al-Maziri ne mai sharhin Sahih Muslim. To akwai kuma sharhin al-Qadi Iyad. Shi kuma al-Qadi Iyad yace yahtamilu anna an-nahya li kawnihi qad yadhunnu ba'd al-jahala anna an-nadhara yaruddu al-qadara. Abin da yasa annabi ya hana saboda tun jahiliya ana alwashi, ana yin bakance. To amma jahilai za su yi tsammani idan ka yi bakance din nan zai iya kawar da kaddara. Shi yasa manzon Allah kai tsaye ya faɗa la yuqaddimu shay'an wa la yu'akhiruhu. Bakance da kake, alwashi da kake ma Allah baya canza kaddara.